alkawla ke sashe gun dañ doon gëstu ji rek li taxaw sum kanam lan la loolu noonu moo nekk sees bi nga xamante ne. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu wannan kujera da kuke gani a gaban ku kujera ce wadda Maulana Shehu Muhammadu Amin wanda aka fi sani da Baba Lamin ya saya domin gudanar da maulidin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na 2020 miladiya kuma shekara ta 2442 hijiriya a babban birnin Madina Bay birnin Kaolack a Senegal. Kuna ganin ta kujera ce kawatacciya wadda aka kawata ta mai kyau kuma ga tsari ga kira tabarakallah, ga ta tafkekiyar kujera duka don nuna murna da ranar da aka haifi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kujera ya yi ta ne don nuna murna da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ranar maulidi. Kuna ganin ta ga ta nan da ƙasa har sama, kujera ce mai kira mai kyau tabarakallah, masha Allah, alhamdulillah tabarakallah. Kuna ganin ta ga ta nan ga tsari ga kira ga kuma ado an kawata ta. Daman shi Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya wasu da abin alfahari da abin tunkaho in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce watan maulidin annabi ya kama to za a yi ta shirye-shirye, kama daga sabbin kaya, sabbin ɗinki da duka abubuwa. Wannan kujera kuma da kuke gani a yanzu haka an kawo ta ne a cikin masallacin Shehu Ibrahim, inda Shehu Baba Lamin ya sa a kawo ta don a gwada ma Maulana Imam Sheikh Ahmad Tijani Aliyu Sise don ya gani kuma ya sa mata albarka kafin lokacin da zai fara karatunsa na Sahihul Bukhari. Muna gani wannan kujera don a tabbatar da dan maulidi aka yi ta, gashi nan a tsakiya an rubuta Allahu, a gefe an rubuta Allahu, a ɗayan gefe kuma an rubuta Muhammadu, sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi can an kawata ta tabarakallah, masha Allah, da sunayen Allah da sunayen manzon Allah. An kawata ta da sunayen Allah da sunayen manzon Allah. Gashi nan Allahu a tsakiya, Muhammadu a gefe, Allahu a gefe, kuma can in ka dan gangaro Muhammadu, in ka dan ƙara gangarowa Allahu, gefe ɗayan ma in ka dan gangaro Allahu, in ɗin ka ƙara gangarowa Muhammadu. dëgg taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk mi dina bàyyi ñu ngi koy feddali, ñu ngi koy dëggal, kon ñu ngi joxante ak yéen incha allahu rabbi. alkawla ke sashe gun